Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyo zan yi shi ne yanda ake sayan coins a Binance. Wannan ba wai dole sai a Binance ba, hatta a sauran exchanges da in za ka siya coins haka za ka yi. To da farko dai in za ka siya akwai kala-kala yanda ake siya. Idan ka zo nan za ka ga gashi an rubuta akwai buy akwai kuma sell. To misali kai in ba wannan coin ɗin za ka siya ba BNB, sai ka zo daidai nan wajen sai ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan shi zai kawo maka sai kai searching ɗin coin ɗin da kake so ka siya. To ni yanzu misali zan siya BNB sai in taɓa kan shi kamar yadda kuke gani gashi nan na taɓa kan shi sai in fito. Bayan na yi back sai in dawo, sai tunda siya zan yi sai in taɓa siya. In sayarwa za ka yi ka taɓa wajen sell ɗin nan. To da siya da sayarwa duk kala ɗaya ake yi, hanyar ɗaya ce. To misali idan za ka siya da market ne ko kuma da limit, misali ni yanzu ina son in siya da limit, to zan iya sa shi a limit. Bari in yi bayanin su. Limit shi za ka zaɓa adadin yanda kake so. Yanzu a kasuwa ana sai da shi naira 280 da dala 285. To ni yanzu misali sai na hararo cewa wannan coin ɗin zai faɗi, to zan iya sa shi irin 280 ko da 70. In na hararo cewa coin ɗin zai faɗi. Sannan shi kuma market order, kamar a ce yanzu a yi launching ɗin coin, yanzu yau a yi launching ɗin shi, to ka ga ba za ka sa mai limit order ba, kawai za ka siye shi ne da market order. Shi market order zai baka dama ne ka siye shi a wannan farashin da yake a kasuwa. Kun ga wani nan yana son ya saida, to shi a wajen shi za ka siye saboda shi ne highest, shi ne the best offer. Shi ne best offer wanda zai saida maka shi da sauƙi. Kun ga wa'innan na sama, wannan za ku ga nashi da 9, wannan da 8, wannan da 7, wannan da 6, wannan da 5. To wajen wannan za ka siya. Kun ga yanzu kasuwan ma ga wani nan ya zo da 4 yake saidawa. To a wajen shi za ka siya. Shi ne market order, za ka siye da farashin kasuwa. Shi kuma limit za ka siye da farashin ka. To shi kuma meye stop limit? Shi kuma stop limit sai mun zo kan shi za mu yi bayani. Misali zan siya da limit sai in goge, sai in rubuta farashin da nake so, in sa 270. To in na sa 270 sai in zo nan wajen inda aka sa wajen amount ɗin nan. To ga nan kun ga an sa mana minimum shi ne na dala 10 za mu siya. A nan kuma in kuka lura ku ga ban da dala. To ya za a yi in baka da dala a nan? Misali a ce P2P ka yi. In P2P ka yi ka sayi dala, to za ka same ta in ka taɓa wajen wannan plus ɗin zai nuna maka transfer, sai kai transfer. In ka zo wajen transfer dama P2P kuɗin daga funding suke zuwa spot. To sai ka zo P2P misali ka sayi dala 20, sai ka zo sai ka rubuta dala 20 misali. Kun gani yanzu ban da USDT. To bayan ka taɓa dala 20 sai ka zo nan inda aka sa confirm, zai sa maka confirm sai kai confirm. Abin da yasa bai samu confirm ba saboda ban da USDT. Bari ku ga coin ɗin da nake da shi. In ka taɓa nan wajen da aka sa USDT za ku ga boost nan, ina da boost coin ɗin Binance. To misali sai in taɓa maximum, duka abin da nake da shi nake son ya koma a spot, sai in taɓa spot. To kun ga kuɗin zai baro daga wallet ɗinka na funding zai dawo spot. Abin da zai yi kenan. To kun gani sai in taɓa maximum misali. Ina taɓa confirm ɗin nan kuɗin za su koma spot, sai in taɓa confirm. To kun gani ya sa transfer successful. To misali a ce USDT ce za ka ga ta zo a nan. In 20 ce za ka ga ta zo a nan. To sai ka saka na dala 20 kake son ka siya. In kuma ba da dala 20 kake son ka siya ba, za ka iya sa in na rabin kuɗinka ne ga 50% nan, sai ka taɓa 50%. In 75% ne sai ka taɓa. In 100% ne sai ka taɓa. Sannan kuma in ma rubutawa za ka yi, dai za ka iya rubutawa. Ka rubuta na adadin yanda kake son ka siya. Sai ka rubuta. To sannan mun gama bayani akan limit, sai ka je kan wato market. Shi kuma market mun ce ba zai baka dama ka rubuta adadin kuɗinka ba. Ba zai baka dama kai choosing ɗin nawa kake son ka siya ba. Shi kawai zai siya maka ne kawai a farashin kasuwa.
ga farashin kasuwa. Misali in na dala 20 kake son ka siya, to kawai zai saya maka ne da farashin kasuwa. Nan take zai saya maka. Babu jira, zai saya maka ne. To sannan idan na rabin kuɗinka ne sai ka taɓa 50%. Abin da ya sa kuka ga yana nuna min zero nan saboda ni ban da kuɗi ne. To sannan sai mu je kan bayani akan stop limit. Shi stop limit yawanci an fi amfani da shi ne a wajen sell in za ka saida. In ma za ka siya duk dai ana amfani da shi, amma dai an fi bayani da shi a wajen sell. To yanzu kun ga ina da BNB, bari in muku misali da na sell. Sai ka sa nan inda aka sa stop ɗin nan, yana nufin trigger amount kenan. Amount ɗin da kake son idan ya zo nan wajen stop at kenan, ya tsaya a kaza. Misali a ce coin ne ka siye shi yana a dala 100 misali, sai ka gano cewa coin ɗin nan fa maimakon ya ɗaga sai ka gano cewa sauka zai yi. To instead of ya ta sauka da kai kana ta asarar kuɗinka, sai ka sa misali in ya zo tunda a 100 ka siye shi, in ya zo a dala 75 ya saida maka shi. Misali kun ga a can mun sayi misali a ce ka sayi BNB a nan, yana a haka, yana 100 ka saye shi da market order, an saida maka shi da wannan farashin, an saida maka shi a 284 misali. Sai ka ce to tunda a haka aka saida maka shi, sai ka ga to in coin ɗin yana sauka ne, sai ka ce to in ya zo 280, in ya zo a 280 to a saida maka da farashin 278 misali. In coin ɗin farashin shi ya sauko a 270, ya saida maka a 278. Shi wannan stop at ɗin bari in goge ku gani. Shi wannan stop ɗin yana nufin farashin da idan ya zo a nan zai tsaya maka. Idan ya zo a farashi kaza, to ya saida maka a wannan farashin. Shine na ƙasa limit ɗin nan, inda aka sa nan limit ɗin. In ya zo a wannan farashin, to ya saida maka da wannan farashin. Shi wannan stop at ɗin ba shine farashin da zai saida maka ba. Shi dai kawai trigger wannan ne, trigger position ne. A nan shine wannan na limit ɗin shine wanda zai saida maka. Kamar yadda na ce muku ka siya 284, to in ya zo 280 ya saida maka a 270 shine. To amount ɗin kuma BNB na nawa kake so? In 100% ne, kun gani nawa gashi adadin da nake da shi, to zai saida min shi gaba ɗaya da wannan adadin. To bari in sa kuɗin ku gani. In ya zo 270 ya saida min a 278. Sai in sa BNB, sai in sa 100%. Kun gani? Ya shiga 100%. To ga kuɗin da zan samu nan, $1.3. 1.3 dala shine abin da zan samu. Shine abin da stop limit yake nufi. To sai ina kuma sai in ka zo sai OCO. Shi kuma OCO yanda yake shine yana nufin order cancel order. To shi kuma nan price ɗin limit ɗin da kake son, misali ka hararo cewa coin ɗin nan zai iya tashi kuma zai iya karyewa. To sai ka ce to idan ya zo nan wannan inda aka sa price ɗin nan shine farashin da zai saida maka a riba kenan. A riba nan shi OCO ya haɗa da limit ne da kuma stop limit. To misali ka hararo cewa coin ɗin nan zai iya tashi ko kuma zai iya sauka. To sai ka ce in ya je a 300, misali in ya kai 300, dala 300 a saida maka shi. Nan kuma sai ka zo sai ka sa to in kuma yana faɗuwa ha. To in yana faɗuwa, in ya zo daidai ina, in ya zo misali daidai kamar yadda muka ku misali daidai 270 wai da 80, daidai 280, to misali sai ya saida maka a ina kuma, a nawa zai saida maka in ya zo 280. Sai ka ce to ya saida maka 279, duk guda ɗaya ya saida maka 279. In farashin shi ya zo 270, kaga ka faɗi. Ko kuma za ka iya cewa to ya saida maka a 280 ɗin. In ya zo 280 ya saida maka a 280. To amount na nawa kake so? 50% ne ko 100% ne? In 100% ne sai ka sa 100%. In 100% ne ga amount ɗinka nan. To misali sai ka taɓa sell. Kana taɓa sell, order ka zai shiga. Za ku gani to yanzu an ce it must be greater than 10. Kun ga ba zai yi ba kenan. BNB na yayi kaɗan. So BNB na yayi kaɗan, sai BNB na yayi sama da na dala 10.
To na dai ba ku dai misali ne ku gani, kuma yanda ake yi a sell haka ake yi a buy, duk ɗaya ne, yanda ake yi a sell haka ake yi a buy. To ina ga anan zan tsaya, wanda yake da tambaya zai iya yi a comment section, wanda yake da tambaya zai iya yi a comment section. Sannan kuma da Allah zan ajiye lambar wayata, ga ta nan 08081 4803 5959. In kana da tambaya ko wani ƙarin bayani ko kana son ka ba da shawara, to insha Allahu a shirye muke da mu tarbe ka. Kuma da Allah kar a mance a yi subscribing kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyon a Facebook da sauran WhatsApp da 'yan uwa a musu sharing. Mun yi shi ne da Hausa yanda 'yan uwa za su gane waɗanda suke son su koyi crypto. Sannan har yanzu ina roƙon alfarmanku da Allah wanda bai yi subscribing ba ya yi subscribing. Sannan ina ƙara neman alfarmanku da Allah a yi sharing ɗin shi a Facebook, Twitter da WhatsApp. Sai anjima ku.